Gida? Kai gabara kuma baya da Allah. Kada ina gaje. Ka ji wani Kun gaje ma hanya ce ta biyo da ni tana. Kun gaje na. Wallahi tallahi ku yi wani na je na samu Ka ga man ce fare. wallahi tallahi mai karamin karfi ne ni. Ta dai ne aga ya mana karamin. Ai hakuri don Allah ran. Ko ya shi ne. Ai hakuri don Allah ran. Ka cajen shi ne. Babu komai dan abin da za a siya yara ku sai da ran kai dai. Turo min wayan nan da kudin. Ai hakuri ran kai dai. Ai hakuri ran kai dai. Ai Ai hakuri ma ran mun dan kudin yara ne da za a siya musu foto da ku sai ran kai dai. Ai hakuri ran kai dai. Ka tabbata. Ai hakuri don Allah ran kai dai. Na tabbatar ma ran kai Da dai. Allah ware da Allah. Hakan ma na gode. Hakan ma na gode. Kai wallahi. Ai ma musiyaci ne da Allah. Talaka ne. Da ya bani so na ringa kaso da irin wannan mutiya. Samu fasu da gari. Ya ni ka faɗa kaso nan to inda haka ne ba biyu. Na kasuwa za ta yi. Me na ci mai kaji. Ai yanzu ban samu wanda zan sallame ka ba. Wayannan na wani. Wani mai iya na fi son ga koyi ana fidda kai kawai ina gama. Kai rabu da su kawai. Sai ai yanzu ban fasa kai ba. Allah kare mun wannan yaron ne. Rufe na gai. Ake ka ga mana yake. Kai wannan na ga dan raino ne matsani dan. Ake na haka. Ka ga ya mana aike. Baban mu ce ta aike. Mun shiru ka ga ya mana mama. Ma to yanzu Waye ba shi da uwar a duniya to ni Kai yanzu zan fasa ma kai wallahi. Aka ji ne magana ne. Gana ne. Ka mun kanka. Dan rainon waye. Gidan ne yake ba ruwan. To ga ka ga abin da ya samu. Wallahi wani kisa aka tura ni. Kai tage min shi ba an je ni.